Barka da zuwa tashar Rumfar Gida TV. Alƙawari na da ni da ke a cika, tun da kin ganni na ganki sai miyo aure. Alƙawari na da ni da ke a cika, tun da kin ganni na ganki sai miyo aure. Assalamu alaikum jama'a, sunana Babayye Yaro. Alhamdulillahi mun zo mun yi waƙoƙi har guda biyu, ɗaya mai suna alƙawarina, ɗaya kuma mai suna Fatima. To alhamdulillah mun yi ayyuka cikin nasara, kuma alhamdulillahi mun samu nasarori da yawa da kuma ƙoƙari da ƙoƙartawa da ma'aikata suka yi, musamman wato shi Abba Mr. Grady kenan, sai kuma wato cameraman Dini shi ma ya ƙoƙarta sosai. To gaskiya waƙar Fatima na yi creating ɗinta ne, amma kusan rabin mafarki na, don na taɓa wani mafarki akan haka, sai na title ɗin ya zo min dai na tsara waƙar. To da farko dai na ɗan yi waƙar kaɗan-kaɗan kamar za ta yi ba za ta yi ba haka dai, har na yi ƙoƙarin creating ɗin full ɗin waƙar, kuma masha Allahu sai da na yi waƙar na ji ta min daɗi sosai. To alƙawari da gaskiya waƙa ce, gaskiya dai na fi son waƙar sosai, kuma gaskiya waƙar nan ina jin ta sosai saboda ta kwanta min a rai. Ina son waƙar saboda alƙawari na ita ma waƙa ce wanda na zauna na yi creating ɗinta, kuma masha Allahu na ji daɗi sosai, kuma mun yi aikinta cikin nasara alhamdulillahi. Ina godiya da ma'aikatan da suka taimaka, musamman wato mai ajanda shi ma ya ƙoƙarta sosai, ina godiya ƙwarai da gaske. Sai sauran ma'aikatan da muka yi wannan aiki da Mr. Grady wato da Dini cameraman, alhamdulillahi kuma mun yi cikin nasara, ina gode musu sosai, ina gode ƙwarai da gaske. Waya ce ta ɗani da ke kafin mu ga juna, komai ashe kan zamsila dare da safe rana. Beautiful, wonderful, yarinya mai kyan suna, kyakkyawa mai kyan sura, na baki mallakin kaina. Ni dai suna na Habiba, baiwar Allah. Na hau wannan wakar din gaskiya, kuma abin ya zo min da sauki ba tare da na sha wahalan yin wannan hawan wannan wakar ba. Alhamdulillah mun gode wa Allah, mun yi shi a cikin nasara. Gaskiya Fatima ya fi jan hankali na saboda wakar ta fi kwanta min a raina, na fi jin daɗin wannan wakan ɗin. Duk da dai cewa kowace ba wai ina nufin babu daɗi ba, dai ni dai wadda ta fi kwanta min a raina shine wannan dai wadda na faɗa Fatima. Gaskiya ina musu albishir da su dage su ji wannan waƙoƙi, saboda wannan waƙoƙi na musamman ne a game da waɗanda muka hau. Fatima ce gimbiyata, gimbiyar mata. Fatima ce sarauniyata, sarauniyar mata. Fatima ce gimbiyata, gimbiyar mata. Fatima ce sarauniyata, sarauniyar mata. Suna na Dini Bifa. Ni na kasance kamaraman ne a wannan set da ake ɗaukan wannan waƙoƙi guda biyu. To alhamdulillah wannan aiki dai sai dai in ce alhamdulillah, a matsayina na cinematographer an bani equipment wanda ya dace ne aikin da su, game da ita kanta kamar da na yi amfani da ita, da kuma zuwa lenses da na yi amfani da su, different lens, don su kasan suna taimaka kowane shot akwai lens ɗin da ya kamata ka saka. So alhamdulillah an tanadar min da su, na yi kuma aikin nan da su 100%, na samu abin da nake so to me. Kuma alhamdulillah hoton da muka ɗauka style ɗin shi kansa daraktan ya yi masa, saboda sai da in zauna da shi na nuna masa yaya kalar hoton da kake bukata. Muna da different colors da muke ɗauka, so amma na zauna da shi na nuna masa kuma ya zaɓa
ya ga cewa ga wanda ya kamata mu yi amfani da shi. Alhamdulillah aiki alhamdulillah ni dai tumi a bangare na kameraman lafiya launin aiki. To gaskiya alhamdulillah duk da dai yawanci da yawa daga kan jaruman da crew members da ragowar ma'aikata na bayan kamera akwai waɗanda na san su wasu ban san su ba. Yau muka fara haɗuwa a wannan set ɗin da muka zo. So amma alhamdulillah duk ina da kyakkyawan fahimta muna da respecting ɗin junanmu. Kowa yana girmama kowa idan ka nemi a maka abu da kake da bukata za a maka cikin gaggawa ba tare da ranka ya ɓaci ko ka yi korafi akan abun ba. Kowa da na haɗu da shi a wannan set sai dai godiya, kuma musamman shi daraktan kusan abokina ne ma. Muna da alaka mai karfi ba wai iya set ko wani abin da ya shafi wannan harka na industry ba, a yawa muna da alaka mai karfi. To komai ni dai alhamdulillah a wannan. Mana to wallahi masu kallo kuna ji kada ka sake kada ki sake ki rika jin waiwai akan wannan waka. Duk yadda za a yi ka bibiya ka ga abin da zaka, saboda ni ba zan cika muku baki ba. Wannan waka an tsefe zantuttuka na masu ma'ana, kuma sannan an mata aiki mai kyau, don haka idon ku shi zai gane muku, kuma ku za ku ba da result din abin da kuka gani. Ni na tabbata za ku yi alfahari da wannan aiki da zamu sakar muku insha Allah nan ba da dadewa ba. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Kada ku manta sunana Dadin Bifa cinematographer. Thank you. Taho na baki soyayya, gimbiyar mata da ki bar ni akan hanya, sarauniyar mata so nake bani gudiyar kunya, gimbiyar mata. Da farko dai sunana Abba Abdullahi, wanda aka fi sani da Mr. Grady. A wannan set ɗin da muke ciki, na zo a matsayin ni ne darakta na wannan wakoki guda biyu, wanda kuma Allah muna godiya cikin ikonsa ya ba mu dama mun yi wannan aiki cikin kwanciyar hankali da duk dai wani abu da muke bukata mun yi shi cikin nutsuwa. Eto, a ita rayuwa gaskiya ba ta yiwuwa a ce ba wani kalubale dai na farko da na fuskanta, kuma ma ba wani kalubale bane, shine kawai dai an dan samu rana a location din, ta yadda wani lokacin idan muna aikin ranar ta bude sai mun dan samu lokaci mun dan zauna saboda ranar ta sauka. Duba da ita jarumar ba ta iya jure irin zafin rana haka, to ina ji wannan dai shine kalubalen da na fuskanta. Ita wannan waka mai suna alkawarina da ita wannan waka mai suna Fatima wakoki ne wanda ya kamata a ce mai kallo ya tsaya ya kalla sannan ya saurara, ba don komai ba shi abubuwan da shi mawaƙin yake faɗa a ciki akwai wasu abubuwa masu amfani sosai. Tunda dama ita waka ba wai ana waka bane kai tsaye, ana waka ne domin a isar da wani sako. Assalamu alaikum, sunana Sa'ad Ishin wanda aka fi sani da mai ajanda. Sunana Muhammad Awwal wanda aka fi sani da Mafatutu. Ni gaskiya abin da ya fi burge ni a wannan shot din, a wannan bidiyo din da aka yi, yadda gurin da muna zaune muna hira kawai mun gaban Allah akan mu, mun zata ma mun ko zare waya ko kwace waya, mun zata ma hukaci ne. Wai ashe wai shi masoyiyar shi yake ta nema. Wato a ina ma jarumar take ne? Allah gani. Gane sa ne ya je gano Zara a mafarkinsa, shi yasa. Kai ina ne. Celebrity mun shafa kai shi mun samu albarka.